سيد الوجود صلى الله عليه وسلم نتمنى عند الله لكم الخيرات. Ya uwa musulmai maza da mata muna yi muku gaisuwa sallama irin ta musulunci wato assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ambaton yau ne yau suka da don gabatar muku da yabo ga masoyin mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ai sauraro lafiya. May Allah's peace and blessings be upon you, my brothers and sisters in Islam. Ambaton girls are here once again to present you the praise songs of our beloved Prophet Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. May peace be upon him. Happy listening. Annab da sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shin dan uwana, yar uwata, kana iya ko kina iya kwana da annabi a ranka ko a ranki? Shin dan uwana musulmai, mun rige annabi jigo? Shin muna uzuri da shugaba? Shin mun ba annabi kulliya? To mu sani Allah ya halicci bawa wanda bai taɓa yin irinsa ba, Muhammadu Rasulullah. Tabbas annabi da isa yake manzon Allah shi ne wani ɗan adam da wanda bai da kamar kowa, shi ne arzikinsa ke ƙura mai nema, shi ne samuwarsa ke hana yin fama, shi ne wanzuwarsa ke ɗaga komai ma. Habibullah jundullah khairu khalqi indallah mai muƙamin mahmud mai muƙamin da na fatadallah Muhammadun Rasulullah. Annabi dan gatan Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Allah ka ƙara mana kusanci, soyayya, lamuni, taraki ga Muhammadu Rasulullah. Allah dan matsayin manzon Allah. Allah dan mutuncin manzon Allah. Allah dan karancin manzon Allah. Allah dan bautar manzon Allah. Allah dan isar manzon Allah. Allah dan san da kake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka cika tukatun da hasken san manzon Allah. Allah ka amsa wa duk wanda yake gurin da bukatunsa na alkhairi don tsarkin ruhin manzon Allah.